Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilisha ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin Labarina. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da Aminu Saira ke so ya yi. Kuna kallo fa wai ya ji ya sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yanda zai ya haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba. Ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakiyar da suka yi kenan. 'Yar talaka ta auri ɗan sarki, ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce sam ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba da tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kamar ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba, ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president. Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu. Mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba, ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe, to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta, ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin, to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su. Shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku, kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo masu da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da Aminu Saira ke so ya yi. Kuna kallo fa ya ji ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yadda zai yi haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu. Tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba, ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakin da suka yi kenan. Yar talaka ta auri ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba da tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kaman ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba, ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president. Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu. Mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe, to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin, to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su. Shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku, kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo masu da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da ake Aminu Saira ke so yayi. Kuna kallo fa wai ya ji ya ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yanda zai yi haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba. Ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakin da suka yi kenan. 'Yar talaka ta auri ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kamar ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta son shi ba ta aure shi ba ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu. Mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su. Shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku, kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo musu da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abun ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da ake Aminu Saira ke so ya yi. Kuna kallo fa wai ya ji ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yadda zai ya haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba. Ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakin da suka yi kenan. Yar talaka ta auri ɗan sarki, ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba da tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kamar ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba, ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president. Oga Ahmad mai Berkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama Berkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu, mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba, ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe, to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta, ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin, to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su, shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku, kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo masu da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da Aminu Saira ke so yayi. Kuna kallo fa ya ji ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yadda zai yi haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu. Tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba, ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakin da suka yi kenan. Yar talaka ta auri ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba da tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kaman ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba, ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president. Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu. Mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe, to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin, to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su, shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku, kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo masu da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da ake Aminu Saira ke so yayi. Kuna kallo fa wai ya ji ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yanda zai yi haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba. Ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakin da suka yi kenan. Yar talaka ta auri ɗan sarki. Ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kamar ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa wai Shamsiyya bata mutu ba, Shamsiyya tabbas ta mutu. Kuma idan aka yi raising Shamsiyya yanzu to an kashe wancan ƙalubalen da ake so a linkin tsakanin Sumayya da Presido. Kuma idan har aka ce Shamsiyya ta mutu da gaske to babu abin da zai iya ƙara alaƙanta Presido da Sumayya. Don haka dole Shamsiyya ta mutu. Mutuwan gaske kuma. Ita kuma Sumayya dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari babu wanda isa ya hana ta zuwa gidan yari. Shi yasa kuna kallo mai martaba sarki ya kira har IG. Ƙurewa kenan kankata shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Ya kira shi ya ce mashi sam ba zai yiwu ba zai samu wannan alfarma da yake roƙo ba. Don haka dole sai ta fuskanci shari'a tunda kes ne na kisa. Kuma Abba Galadima da yake ta ƙoƙarin ya fahimtar da su cewa Sumayya bata yi kisa da gangar ba. To wannan ba zai yiwu ba tunda dai har ita ta taɓa ta a ƙarshe to don haka ita ta yi sanadiyyar mutuwanta. Tunda kuwa har ita ta yi sanadiyyar mutuwanta ita ta kashe ta. Don haka dole ta je gidan yari. Idan ta je gidan yari shi kuma Presido ƙalubale ne babba a gaban shi. Duk da iyayen shi an nuna cewa sun ƙi yadda ya tsoma bakin shi a cikin wannan kes ɗin to amma duk da haka dole ya tsoma. A ƙarshen ƙarshe dai dole iyayen Presido su haƙura su bar shi ya shiga ya dumu-dumu domin ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. To kuma a ƙarshe za mu ga cewa yanzu tambayoyi muke da su. Shin idan Presido ya ƙwato Sumayya ya ƙwatan mata haƙƙinta ya za ta kasance? Za ta koma ta ci gaba da auren Abba ne ko kuwa za ta koma ta auri Presido ne? Wannan tambaya mun jeho ta gare ku kowa ya rubuta mana a comment section. Sannan kuma kuna kallo iyayen Sumayya tun yanzu Maimuna ta fara cewa wannan aure tabbas bai zo masa da alheri ba. Kuna ganin idan aka ƙwato Sumayya daga gidan prison za ta yadda ta koma nan gidan? To ƙalubale na gare ku. Aminu Saira dai mun gano ka. Kowa ya rubuta mana abin da yake fahimta a comment section. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum. Turka shi, ashe wai Kilishi bata mutu ba. Kai jama'a ku zo ku taya mu sauraron wannan abin ban al'ajabi. Wai Kilishi ashe bata mutu ba a cikin shirin fim ɗin labari na. Kilishin da kuna kallo kai amma Aminu Saira gaskiya ka rena mutane hankali. Ka iya karkata hankulan mutane wuri da yawa. Wai ku masu kallo ba ku sauraro ba ku kallo ba ku hangen nesa ne akan abubuwan da Aminu Saira ke so ya yi. Kuna kallo fa ya ji ka sa mai nasara ya sa Presido fa ya zama wani barkete family. Yanzu mai nasara waye Presido da ya zama barkete family. Ta nan kuma sai ya zo ya creating wani faction wani kirkira wanda zai manna ma Sumayya laifi. Da aka manna ma Sumayya laifi na tayi kisa, kun ga kenan yanzu dole Presido sai ya shigo sai ya nemi yadda zai yi haɗa alaƙan Presido da Sumayya. Yanda dai za a ce dole soyayya bata ƙare ba. Sai an ƙara samun dalilin da za a manna su tsakaninsu. Tunda dai ta yi aure tsakaninta da Abba, ai ya kamata a ce cakwakiya ta ƙare ko? Ya zamana kawai ƙalubalen da Sumayya take fuskanta a cikin gidan sarauta shine kaɗai ƙalubale. To amma abinda Aminu Saira ya lissafa shine idan fa yayi haka to ya kwaikwayi wasu fina-finan ne kamar fim ɗin gidan sarauta. Gidan sarauta su ma kun san irin cakwakiyar da suka yi kenan. 'Yar talaka ta auri ɗan sarki. Ɗan sarki iyayen shi da dangin shi da matar shi wadda auren zumunci ne duk sun buga ƙasa sun ce san ba su yadda ba. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To idan Aminu Saira ya ci gaba da tafiyar da labari na haka tabbas zai karkace ya koma kamar ya kwaikwayi gidan sarauta ne. Don haka ya ƙirƙiri ƙalubale ma Sumayya. Shi kuma Presido aka sa tunda Sumayya ba ta san shi ba ta aure shi ba, ya ƙyale batun soyayya ya koma ya kafa dandali irin na ordinary president. Oga Ahmad mai barkete family. Shi ma yanzu Presido ya zama barkete family. To yanzu ƙalubalen da za a fuskanta shine dole Presido shi kaɗai ne wanda zai iya ruwa ya yi tsaki akan dole sai ya ƙwato ma Sumayya haƙƙinta. Masu ganin cewa